akwai abin da ƙwarai da gaske al'umma na son a karantar da su ibadat, su san ibada da abin da yake haƙƙin Allah na tauhidi. To yau aksari an saki wannan, shi yasa jahilai ya zamanto suke jefa kansu cikin al'amarin ilimi na addini. Yanzu in za a ce zube ta bani ƙwarya da irin hayaniyoyin nan da malaman social media da suke yi, a ce yau littattafan nan na fiƙihu tun daga ahadari, ishmawi, iziya, risala, su askari, su muhtasar, su aqrabu, su ga su nan har zuwa su abin gannan mudawwana, a karantar da al'umma abin da ya shafi ibada, mu'amala. Amma sai ka ga wanda bai san komi ba zai iya maka li'irabin komi ba a cikin irin waɗannan littattafai. Yau shi ne malami mai zagin malamai manya. Haka kuma idan ka dawo ka dubi ɓangaren tauhidi, ba a karantar da al'umma suka san menene tauhidi ba. Amma mutumin da bai san kami ga addini ba shi zai hito yana zagin malami, yana la'antarsa, yana tsinarsa saboda ra'ayi da ƙungiyanci, ɗariƙu da makamantan irin wannan. Ko shakka babu su ma malamai na da laifi su karantar da mutane, a karantar da al'umma, a karantar da al'umma sanin manzon Allah, a karantar da al'umma menene haƙƙin Allah, menene haƙƙin annabawan Allah a kansu. To in aka yi haka mutane su je su nemi ilimi, su san addini, ba kurin kowa ya zo ya abin gannan ba. Mu a matsayinmu na almajirai, ɗalibai, shawara ce muke badawa a kan wannan. Allah ka sanya mu dace. Na'am.